To masu sauraro barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel ta Murna TV 24. Kamar yadda ka gani a baya, kar ka manta ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu game da sabbin bidiyoyi da ma wasu duka da dama a wannan channel ta Murna TV. To masu sauraro, shirin labari na kenan wanda ake kawo muku a kan Saira Movies, wanda hakan ya ci tura ko kuma a ce hakan ya ƙi yiwuwa, wanda yanzu wata da watanni sun tsaye da wannan shiri suka daina kawo muku shi, wanda har yanzu ba mu san mene dalili ba. Wasu dai sun ce duba da yadda jaruman wannan shiri suka faffita kuma wannan shiri ya daina ma'ana, hakan ne sa wa'annan mutane suka ji cewa ba su tsaye da wannan shiri. Amma a wata fuskar dai ana tunanin ba haka ba ne. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu don kawo muku hira da shirye-shirye game da labarai na wannan na Kannywood. Da haka ne ku san me yake faruwa a cikin shirye-shiryenku da kuma waɗanda kuke bibiya duka a cikin wannan channel ta Murna TV. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu. Ku danna subscribe don ƙara haɗuwa da mu a wani bidiyo na gaba, ko kuma ka mana liking akan wannan bidiyo.